Ku taro lafiya lau. Idan da ba ku taro lafiya lau. So kai kan kai rashin gol ya mashin gol. Shabab. Shege baki. Wallahi in hoda wa samu shi ne kama mai. Ai dar bilalek. Kai na ce assalamu alaikum, ni ne naku Salele, na zo na buga yan rap domin waye, domin Hamisu Breka na zo na buga ta ba dan komai bane ba dan saboda irin kaunar da nake mai yo, na zo in nuna kuka ci mai lega abokai na gana mu bai gidana shine muna tare da shi wato LMC sai Ahmadu mai studio kai kuka ce mi san haka tabbas mun san haka don wannan larabawa su san Boreka sanadin Salele masoyin Boreka. Ni ne naku Travelers a birnin Lubea capital, ni ne naku nazo in nuna makauna da nake ma Hamisu Breka kai kuka ci mai lega gane ina tare da nawa abokina LMC sai ku taga da shi ma ya nuna tashi bajinta buga rap ita ta Hausa akan Breka ina son ka ina Kai tsakanin kan Allah ga afare da ga ka hada dai. Allah akbar. Lamala. Nake ba. Sai muku bidiyo. Tsoro na haka ji.
tashi mu dai dare wallahi dan bira da zuma baka mai dan bidiyo baka hamu da shi a'a diamond baka wallahi wallahi na yi wallahi bai ba bido shi ba wani shege ba wani shege sai gari kace da Kisala. Ka riga harkila mana. masu bugon daga Hamza ma kalar kyamara. kalar kyamara ne Ya ta wuce kai kalar kyamara. an zama kalar kyamara ne Kisala. Ke gayu ku cage. Cuccage. Ku cage gayu. Soke. ana shi kana da kunne ga bakin biro ga ko don da kai da mutum na shawo cikin wayar ka in ba haka nan ban yana